Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna wa gari ya waya. Kashi na 20 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu sai su danna mana subscribe tare da kararrawa don samun shirye-shiryen mu cikin sauki. Zama ne a ɗaya daga cikin kujerun da ke falon na soma gaishe ta cikin girmamawa. Ina tsohon mijinki? Tahir ya tambaya. Malam ya fita ta'aziyya nan bayan mu. Kin yi girki to ko in fitan samu muku abin da za ku ci, daga asibiti muke ba ta da lafiya. Asha sanni kin ji, Allah ka sauki. Mutane na ta fama da zazzabi. Saurin cewa yayi to ita ba zazzabi bane, ciki ne da ita. Ji ne kamar kasa ta bude na shige ciki saboda kunya. Ita kan murna ta wuyi da addu'o'in Allah ya inganta ya sa wannan karan za su ga ɗansa. Ruwa ta kawo mana ya sha sai ya mata sallama ya ce kawo ni yayi in yi ni zai da ya dauke ni. Dawowar yan biyu daga makaranta ya sa na gane inda ya kawo ni. Ba su manta ni ba, suka hawa murnar gani na. Tsohon mijinta ya dawo zuwa la'asar ne sabo da dattawan masu matukar karamci da dattako. Ni na yi musu abincin dare duk da hana ni ta yi ta ce in zauna a huta. Na ce mata ai yanzu ba na jin komai. Anan take bani labarin maman su yan biyu. Tana cewa mijina ya dan ɗakin ta ne. Sai da ta shekara 7 ta samu rabo. Ashe rabon shine hanya ajalinta. Aiki ya kai mata ko farkawa ba ta yi ta ga jariran ba. Nan tsohuwar ta shiga cikin wani hali da alama mutuwar ta da mata sabuwa. Ne ta ba ta hakuri tare da yi wa ‘yarta ta addu'a. Daga nan take ce min tunda suka tsufa mijina shine a kansu, shi yake yi musu komai. Sai da yamma ta yi ta umarce da in je in wanka na ƙara gyara jikina kafin dawowar mijina. Ba abin da ke ƙara ba mace muhimmanci a zuciyar mijinta irin tsafta. Na ce to Hajiya, wanka ne na fito, kayan kwalliya da ta ajiye min sun bani mamaki kamar ta san tunanina. Mijinki ke fama kawo wa su yan biyu kamar wasu yan matan kirki. Yar dariya ne na sofa shafa mai na fesa turare. Zan mayar da kayan jikina ta nuna min wata leda. Ga kayanan tsarabin muka aka kawo min. Ina ni ina saka kayan yara. Na dauka na bude, doguwar riga ce kalar ta pink, ta sha kwalliyar duwatsu. Sosai ta burge ni. Da na saka ta a jikina ba karamin karɓa ta ba. Na zauna ta miko mini fura. Maza ki sha, mijinki baya gajiya da kawo mana nono mai kyau. Na ce ciki na ya cika Hajiya kar ya fashe. Ta ce wa ya ce miki ɗanyen fata na fashewa? Nan na kafa kai na sha. Ta yi min garɗi sosai. Muna cikin haka na tsinkayi sallamarsa tare da su yan biyu ya shigo suna rike da shi. Kusa da ni ya zauna ya karɓe furar da nake sha. Ya shanye ta tasukune ya ce tashi mu tafi. Hajiya da ta shigo daga kaiwa malam ta ce wani irin tashi, ko naman fa bata ci ba, ga furar ka shanye mata. Ci naman ki tsohuwa, ita ma na saya mata nata. To zubo mishi abincin sai ya ci ku tafi. Tashi ne na zubo abinci, yana fara kai loma ɗaya ya gane ni ne girkin. Har zumuɗin cin abinci na yake yi duk da Halima ma ta kware. Ita ganin kashinta ne matsalarta. Sai da ya gama na kwashe kwanukan. Tashi mu je gida ya bani umarni na miƙe, yan biyu su ma suka miƙe. Dan su da gaske bi na za su yi. Na ce a ɗauko min kayan su. Kakar ce ta ki ta ce ba ni da lafiya, idan na warke aka kawo min su. Mun shiga ɗakin malam, tsoho na kishingiɗe kan lallausan kafet ɗin da ke malala a falon. Yana sauraron rediyo. Muka yi mishi sallama sai shi mana albarka yake yi. Ya ce mun zo nan yarinya, na matsa kusa da shi. Hannunsa ya sa a ƙarƙashin tintin da ya ɗora a hannunsa, kuɗi ya turo. Amshi yarinya, Allah ya baku zuri'a da za ta ji kanku. Tiris ne na waiwaya na dubi Tahir, ɗaga min kai yi wai in karɓa. Na sa hannu biyu na karɓa ina mishi godiya. Tahir ne ya matso ya turo bandir na 'yan naira 100. To gashi malam, kuɗin sayan goronka. A gefensa ya ajiye mishi. Yan biyu dai da kyar muka rabu da su. Jingina kaina ne da kujerar motar na lumshe ido, kewar dattawan na damuna domin sun yi mana har cikin zuciyata. Sai kuma na tuna nawa iyayen. Sai dai mu yi waya, ina ji kamar karin komawa wannan gidan. Da za ka yi ta zama kai kaɗai kamar maye a cikin gidan, babu mai hulɗa da wani. Gudu sosai ya ringa yi domin dare ya yi, burinsa kawai mu wuce gida. Muna shiga na wuce ɗaki na ya wuce ɗakin Basma wacce ita ce ke da girki. Satin da ya zagayo Tahir ya shirya tafiya kankara.
Ba magiyar da ban yi mishi ba ya tafi da ni, amma ya fumfuris. Tare suka tafi da Halima, dambun nama ne na bashi na ce ya kai wa Hajiya. Ban san za shi dutsen ma ba sai ranar Lahadi da daddare. Ina kwance ummata ta kira ni. Ta ce na taya ta godiya. Mijinki ya zo ya yi mana abin alkhairi. Turo baki ne na ce bayan ya ki zuwa da ni, tunda dai kuna zaune lafiya ai shi kenan. Amma dai zan zo bikin Aisha. Idan ya bar ki ai babu laifi. Ina son ganin ki ummata. Dan murmushi ce wanda na ji sautinsa a kunne na. Ai auren kenan ummuna. Sallama muka yi dan wayar Tahir na ta shigowa tana yankewa. Cikin muryata ne mashi sallama. Da wa kike waya tun ɗazu? Abin da ya fara tambaya ta kenan. Jin muryar shi kamar ya yi fushi yasa na ɗan yi murmushi na ce ummata ce ranka ya daɗe. Na soma gaishe shi, me kike har yanzu baki kwanta ba? Ya kuma tambaya. Ai baccin ne ya ki zuwa, ina Hajiya? Tana ɗakinta, ya amsa min. Kai kuma kana tare da matarka ko? Maganar mai kama da sabutar baki ta fito bakina, ta isa kunnensa. Ɗan murmushi mai sauti ya yi. Na ji ya ce matar tawa ai bata nan, tana gidansu, amma na san tana hanya. Sai da safe na faɗa ina shirin kashe wayar. Har kin gaji da ni, ya tambaye ni. A'a, na faɗa cikin jin kunya. Mu kwana lafiya, ya faɗa yana kashe wayar. Na mai da kaina na kwanta ina mai jin daɗin kulawar da nake samu daga mijina. Washe gari Litinin sammako suka taho. Shi mai gidan bai dawo gidan ba, ofis ya wuce. Sai rana tukunna idan ya tashi daga aikin zai dawo. Alhamis na yi wanka na ina gaban madubi ina kallon kaina. Shigar da na yi riga da wando ce pink, sai gaban rigar da aka ratsa da farin stone. Na sa farin takalmi na ɗauki ɗan wani siririn mayafi shi ma fari na yafa. Na kasa fita don ba zan iya tsayuwa gaban tara haka ba don kayan sun kama min jiki. Hatta karamin ciki na sai da ya fito. Shigowar tasa ba tsammani ya sa na faɗa gado na kudindine. Ta kowaye zuwa inda nake ya ɗago ni. Tashi mu ga kwalliyar taki ko ba ni aka yi wa ba. Ƙara sunkuyar da kai ne na ce. Ya ce to tunda ba za ki tashi ba in gani, mu je ki raka ni karin makara. Na ce to bari na ɗauko hijab. Ki wuce mu je. Waye a wajen da zai ganki? Me wanki bai zo ba. Balle ki ce wani zai ganki. Ni ba na son abu na fita hakan ne. Hakan dai na bi shi. Da na buɗe mishi ƙofa ya shiga bai rufe ba. Tsayawa yana kallo na. Halima wadda ta fito cikin sauri don tafiya wurin aiki. Tsayawa ta yi sango Tahir tare da munafukar yarinyar nan mai fama da hijabi kullum. Mamaki ne ya kashe ta ganin diresin ɗin da ta yi. Wani zafi kirjinta ya ɗauka, idan ta ya canja kala. In mama idan take mata gizo ba, ciki ne a jikin yarinyar nan. Ba zai biyu ba. Ban haihu ba, babu shegiyar da za ta zo ta haihu, ta faɗa a fili kamar mai magana da wani. Cikin sassafa ta karasa inda motar da take. Cin taya ta yi sai da ta ɗiba a guje. A tare muka bi motar da kallo. Ina mamakin ɗiban karen mahaukaciya da take yi mana daga mu har mijin wani sa'in ba girmama shi take yi ba. Murmushi Tahir ya yi don shi san abin da ta yi bai ba shi mamaki ba, saboda sanin da ya yi yanda take masifar sansa haka take kishinsa. Ya san ganinsa da Ummul Khairi ne ya sa ta wannan fushin. Dan ya hakikance duk a matansa ba mai mugun kishi kamar ta. Rufe motar ya bar gidan. Tana tafiya tana share gumin da ke keto mata. Ba ta iya haƙuri a koyaya take in ta ga Tahir tare da wata. Bata bari ta isa ofis ba kamar yadda zuciyar ta ke rawaita mata. Wayarta ta ciro, babba aminiyarta ta kira. Kina gida kuwa? Abinda ta fara tambayar ƙawar kenan. Yanzu na fito daga gida. Akwai inda zani lafiya? Waye taba min ke ne? Ina son ganin ki yanzu kuma ina kan hanya. Zan je wajen aiki. Kar ki damu zan same ki gurin aikin. Halima ta katse wayar. A motar Halima suka kulle kansu ta zayyana wa ƙawarta ta matsalar da take taso mata. Kafaɗar ta dafa. Ki kwantar da hankalinki aminiyata kamar yadda waccan ta yi yunkurin haihuwa. 'Ya'yan suna bin makwarara. Wannan ma hakan ce za ta kasance. Ki kwantar da hankalinki, auren ma ai dan rufe shi ba mu ji ba. Da tuni mun san abin da ake ciki. Nan da sati ɗaya cikin nan ya zama labari. Ni na yi miki wannan alƙawarin. Kina tashi daga gurin aiki ki kira ni moti. Ki dai kira mijinki ki san me za ki faɗa mishi. Halima ta kwafa. Ai basu ma mahaifar baki ɗaya aka lalata min. Yaushe rabon da ki ji na ce miki tana da ciki. Yar munafukar dariya ƙawar ta yi. Ai na kan tudu ya san aikinsa. Na haka suka rufe hira.
Kowacce ta nata wajen, amma zuciyar Halima baki kirin kamar ta janyo lokacin take ji. A ranar da ya tayar ya tara mu ya bamu labarin takardar da ya samu a teburin shi yau ta canjin wurin aiki da aka yi mishi zuwa Legas. Ranakun da suka biyo baya shirin tafiyar Tahir ake yi. Halima ta samu nasarar zuba maganin da ta karɓo wurin malaminta ko bokanta za a ce, don zubar da cikin Ummul Khairi. Wata safiya tana da abin da za ta karya da shi, ana gobe zai tafi. Ni nake tare da shi, don haka shiri ne sosai yanda za mu yi bankwana, yanda ko ya tafi zai rika tuno ni. Duk wasu dabaru da na sani wanda Hafsa take koya mini da kuma na Hajiya Shema'u, duk na bi amfani da shawarorinsu da kuma taimakon da suke bani na wanda zan gyara kaina. Karfe 10 ya mana sallama, dukkanmu ya sallame mu suka tafi da wani mutumin da za su tafi tare. Wuni ne ranar ina bacci sai washe gari na koma kan al'amurana. Marata na ji tana min ciwo kaɗan kaɗan, ban damu ba, ban ɗaki na shiga da yin ɗan watsa ruwa. Jini na gani ya sa gabana faɗuwa. Na dai yi wankan na fito har zuwa dare ban kuma ganin komai ba. Na kwanta karfe 12 kamar an tashe ni da wani mafarki ne. Wai ina tafiya jini yana zuba. Aikam cikin jini na ji ni kwance male hankali na ya tashi na shiga ban ɗaki. Na gyara jikina na da na kwanta. Wasa jini yake tsayawa, kwana ne ina zirga-zirga a ban ɗaki. Ana fitowa sallah asuba na kira wayar Tahir. Wayar a rufe take sai kawai na hau shiri. Sanda na fito kowacce tana ɗakinta. Daidai na buga kofar su kuma na faɗa musu ba da lafiya zan wuce asibiti. Lokacin da na fito gari ya soma haske, mai yin wanki ba a gidan yake kwana ba, da safe yake zuwa. Shi ke buɗe gate. Lokacin bai zo ba don haka ba kowa a harabar gidan. Kofar wacce ake shigowa ta mai tafiyar kafa ita na bi na fice. Hajiya Hajara ta tafi ta'aziyya a Kankara. Da kafa na taka har bakin titi inda na samu motoci sun soma zirga-zirga. Mai keke napep na tare. Na samu na faɗa mai sunan asibitin da muka je da Tahir. Na faɗa mishi nan muka je. Da isar mu sauka kawai na shiga raba ido har sai da na samu wata baiwar Allah na tambaye ta ta raka ni har inda na sayi kati. Na ƙarasa wajen na bulayi har lokacin kuma ina zubar da jini. Sa'an da layin ya zo kaina kafata ta fara rikewa. Ina ganin likita ne mishi bayani. Takardar scanning ya rubuta min da tambaya na gano inda ake yi. Bayan na biya aka yi mini na kawo darta. Yana dubawa rubutu ya miko min takardar. Maza ki sayo waɗannan kayayyakin ki zo a raba ki da matsalar da take damun ki. Ya faɗa mini kuɗin wankin ciki da zai min. Kuɗin na bashi da zai yi min wankin ciki. Na fito da tambaya ma'anar na siyo da abin da ya rubuta. Da abin nan da ake yi ina tafe ina zubar da hawaye. Na auren nesa da na yi. Da a garinmu nake da tuni ina kewaye da 'yan uwana. Ana sayo komai. Haka na kawo mishi ya tsallake feshin ɗin da suke son ganin shi ya wuce cikin sauri ina biye da shi. Maternity muka nufa, masu haihuwa biyu muka samu suna fama. Riba aka fara samun wanda aka zuzzuba mu allurai kafin a samun wani magani. Sannan likitan ya soma aikinsa. Bacci ne ke fusgata amma masifar wankin cikin ya hana ni. Bayan wasu mintuna aka kammala. Na ɗan kwanta jin bisa gado kafin na buɗe idona wanda na kasa hana shi zubar da hawaye. Wanda ke kusa da ni da ta haihu ta ce baiwar Allah ina yan uwanki. Share hawayen da suka zubo min nai. Na ce ba a nan garin suke ba. Ta ce ina mijinki? Na ce yana Legas. Bata gaji ba ta ƙara cewa to ba wanda zaki kira yanzu ku tafi. Sai a sannan na tuna wayata da na baro gida. Mikewa ne na saka takalma na. Na ce zan iya tafiya, na gode. Ina fitowa daga ɗakin waɗanda suka haihu ba lafiya jiri ya ɗebe ni na faɗi. Wasu mata suka tare ni. Nan ma mikewar na ƙara yi na fita. Mutanen da ke haraba asibitin suna bi na da kallo don yadda nake tafiya ina haɗa hanya. Da fitowa ta keke napep na ƙara shiga. Da ƙyar na samu na zo gida bacci yana kwasata. Ina shigowa mai gadi ya fara min sannu. Ɗaki na shige na faɗa gado. Don halin da nake ciki haka na samu na ɗauki waya. Ummata na soma kira na faɗa abin da ya same ni. Sosai ta shiga damuwa din na kuma bari a karo na biyu. Da muka gama na kira Tahir, me ya same ki? Yana ɗaukan waya abin da ya fara tambaya ta. Ina kika baro ya ana kiran ki tun safe? Ce mishi na yi bari na yi shine aka yi min wankin ciki.
To masu sauraro a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.